Yanzu a Nijar abubuwa da yawa suna tafiya ne da kyau yadda ya kamata. Abubuwa da yawa an rage musu farashi ne ta yadda talaka zai ji daɗin rayuwa a cikin ƙasar Nijar. Idan muka ɗauka daga isansi, da ya kasance ne yana sisan wani abu amma yanzu ya dawo katsan wani abu. A nan Cote d'Ivoire inda nake litar guda na isansi ya kai wajen wisan wani abu, alhali a Nijar katsan ekelk ne yake. Kina kun ga wannan sauyi ne, wannan ci gaba ne sosai. Sannan abin da danganci sumunti da aka rage masa farashi shi ma wannan zai taimaka wajen mutane su inganta ginonin laka da suke da su a halin yanzu domin su guji inundation, ma'ana ruwa su zo su yi musu banna kenan. Ko kuma idan mutum yana so ya gina, duk wannan yanzu ya zama abu ne mai sauki bisa ga da. Sannan abin da danganci asibiti, abin da danganci tretema a cikin asibitoci na gwamnati, yanzu abubuwa da yawa kusan kyauta ne ake yin su a asibitoci na gwamnati. Irin misalin haihuwa yanzu kyauta ne a Nijar, ko kuma tretema na ƙananan yara sosai idan suka zo asibiti, duk wannan shi ma ana yin shi ne kusan kyauta. Da kuma ragowar kashi 50 a cikin kuɗin da mutum zai biya a cikin asibiti na gwamnati. Kina kun ga duk wannan ci gaba ne. Waɗannan abubuwa su ne ke sawar talaka ya kasance yana cikin ƙoshin lafiya, ya kasance yana jin daɗin rayuwa a cikin ƙasar Nijar. Dama shi talaka babu abin da yake bukata wajen shugabansa illa ya inganta masa rayuwa, ya sauƙaƙa masa rayuwa, ya kasance yana samun abubuwa ne cikin sauƙi. Idan kana wannan ne kawai mutanen da kake mulka za su soka, amma matukar baka sauƙaƙa musu rayuwa, kai kawai kana sha'aninka ne, ka bar su cikin wahala, babu yadda za a yi su soka har ma su ƙara zaɓenka a wata shekara kuma da za ta zo. Kenan kun ga yanzu kasancewar an rage waɗannan farashi na abubuwa, mutane sun ji daɗi sosai. Sai dai akwai wani babban abu wanda yana da matukar muhimmanci, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce su ma an rage musu farashi a Nijar. Abu ne da ya dami kowa da ke cikin Nijar da ma waɗanda ba cikin Nijar ba, shine farashin data. Farashin mega kenan. Mega a Nijar tana da matukar tsada sosai, musamman mu da ya kasance muna bidiyo ne domin mu sanar da mutane wasu abubuwan da ke faruwa a cikin Nijar, ko kuma abubuwan da ke faruwa waɗanda ya kamata mutane su sani, waɗanda ba su zama lalle a cikin Nijar ba. Yanzu kun ga mutane suna buƙatar mega ne kafin su kalli irin waɗannan abubuwa. A wani lokaci gwamnati zai fito ya yi wata magana wadda yana so wata magana ta isa ko ina a cikin kunnuwan mutanen Nijar, amma kash idan ya kasance mega tana da tsada, wani ba zai samu dama ba domin ya ji wannan labarin. Mu da muke video misali, wani lokaci sai ku ga cewa bidiyon da gwamnati za su saka akan tashar su ta yada labarai, mu idan muka saka wannan video muka magana akan shi, za mu fi samun mutanen da za su kalli wannan video bisa ga waɗanda za su kalli bidiyon a tashar ƙasar Nijar. Kenan kun ga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ce an sauƙaƙa ma mutane domin su ci gaba da sanin abin da ke faruwa. Idan kasance an sauƙaƙa farashin mega, hakan zai sa kowane talaka, kowane mutum zai samu iko ne ya saka kuɗinsa a cikin waya, ya yi mega domin ya san abin da ke faruwa, domin ya san saƙon da gwamnati yake so ya isa a kunnuwan 'yan ƙasa. Wannan abu ne wanda zai taimaka sosai. Duk wani ci gaban da za a samu, duk wani farashin kayan da za a rage, in dai ba a rage farashin mega ba, har yanzu akwai sauran aiki. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ya kamata a ce an rage musu farashi. Ta yana yanzu wannan sako zai isa wajen gwamnati shine ta hanyar yada wannan bidiyo da za ku ci gaba da yi a cikin kowane group, a cikin Facebook ne, a wasu wurare ne can na daban, ta yadda sakon zai isa wajen gwamnati a ga yadda za a yi. Da yawa sun ce wannan farashin na mega da yake da tsada a Nijar ya samo asali ne duba da cewa a Nijar gwamnati tana karɓa haraji mai yawa wajen waɗannan kamfanoni na telecommunication. Kenan idan da gaske ne gwamnati kenan za ta rage kaɗan daga cikin harajin da take karɓa ne domin su masu rage farashin mega wanda ake fama da shi a cikin Nijar. Takan ne kawai za a shawo kan wannan lamari. Da haka ku ci gaba da bibiyar mu, ku danna jam akan wannan video, ku yi abone, sannan ku yi partage wannan video ta yadda zai isa inda ake so ya kai.